alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isah. To, kamar dai yadda muka yi muku alkawari yau ma ga mu ɗauke da wani littafin da muke fata masu sauraro za su biyo mu sannu a hankali domin jin irin saƙonnin da yake ɗauke da su. Shi ma wannan littafin Hafsat A. Ladan ta wallafa shi, kuma sunansa Kwaɗayi da Buri. Kwaɗayi da Buri. To, Hafsat A. Ladan ta soma rubuta littafin Kwaɗayi da Buri kamar haka. A hankali nake duban Hafsat da jajayen idanuwana da suke kwararar da hawayen nadama a cikin muryar kuka. Nake cewa Hafsat ki bar kuka da tausaya wa halin da nake ciki. Dalili kuwa ni na san abin da na shuka ne nake girba. Na san dama Allah ba zai bar ni ba. Hafsat ta dube ni a ne, ita ma da nata jajayen idanuwa da har zuwa lokacin ba su zubar da hawaye ba. Ta ce, kamar yaya kenan Salma za ki ce na bar tausaya miki? Ga dukkan tunani na ke ce a bar tausayi, kalli fan matsin da kike ciki, zaman aure sai ka ce zaman kurkuku, zaman rashin yanci, dukan safe daban na rana daban, sannan ya ringa neman ki sai ka ce dabba, kuma sannan ya ce ba za ki haihu ba, kin samu cikin ya zubar da shi a dalilin fa zubar da cikin ne kike neman halaka. Wannan wani irin rashin imani ne, in baya son haihuwar to ya rabu da ke mana. Da ƙarasa lokacin da wasu sababbin hawayen suka zubo mata na tausayi na saki wani lalataccen murmushi mai cike da kunci da tafasa zuciya na ce, Hafsat, cuta kan Muktar ya cuce ni domin a yanzu ne nake tsaka da neman ‘ya'ya amma ya hana ni samu. To amma ni na san cewa hakan shi ya cancanta da ni domin ni dinnan da kike gani Hafsat ban shuka alheri ba a rayuwata, ta yaya kuwa zan girbe shi sai dai sharri. Ni kaina na san wannan sakamako na ne nake amsa. Duba na Hafsat ke yi cike da tsantsar mamaki da al'ajabi, hakan nan kuma cike da tsoron kalamai na. Hakan da na fahimta yasa na sake sakin wani murmushin mai tafi da wasu mulmulallun hawaye wanda ban damu da goge su ba. Na ce, kada ke mamaki Hafsat, abin nan da Muktar ke min bai min rabin wanda na yi ba. Na yi amfani da wannan kyanna wadda ya dusashe saboda tsabar azaba, na biye wa sharrin zuciya da shaiɗan, na cuci maza ɗai-ɗai har guda 5. Haka kishiyoyi na azabtar da su, na raba ‘ya'ya da iyayensu, wato iyayen mijina. Hata iyaye na Hafsa ban raga musu ba, wanda a yanzu ban san a wace duniya zan gansu na nemi gafararsu ba. Haka mijina na 3, Ishaq, ni ce silan mutuwarsa domin baƙin ciki na ne ya kashe shi. Ta yaya kuwa zan yi albarka Hafsat? Ta yaya zan ga daidai a rayuwata? Wallahi wannan halin da nake ciki kaɗan ne daga cikin sakamakon abin da na aikata, sai dai kawai na ce astaghfirullah. Hafsat ta sanya kuka ganin nima na zage ina rero shi. Dukkanin mun ba mai bawa wani haƙuri. Ni kan nawa kukan na tsantsan na dama ne tare da tunanin ina ma ana mai da hannun agogo baya, da na koma na gyara muggan kurakuran da na aikata. Ita kuwa Hafsat tausayina ne fal a ranta. Babu zato sai jin tsawa muka yi akan mu da sauri. Hakan nan jikina na ɓari na ɗago a gigice saboda sanin wane ne a tsaye a kanmu. Da hanzari na durƙusa ina yi masa sanda zuwa. Bai saurare ni ba sai bala'i da ya fara. Wani irin iskanci ne wannan, haka za ku mai mun da gida gidan mutuwa, eh? Ya ja ƙofa a fusace yayin da ya tsare ni da idanuwansa. Ya ce, ina aikin da na baki? Ko baki ga damar kin yi ba? Da hanzari na miƙe yana cewa bari na kawo maka tun ɗazu na kammala. Na miƙe, na zo wucewa dab da shi, ya kuwa hankaɗa ni, har na kusa kifawa cike da kyara. Ya ci gaba da faɗin sha dabba. Ni dai ban ce komai ba na fice. Abin da na gani a kicin ɗin shi ya matuƙar razana ni da tsorata ni. Wato abincin da ya bani na dafa masa ne, wato jalof ɗin taliya
ya kuma gargaɗe ni idan na sake ko ɗanɗanawa na yi to bai yafe ba, za kuma na gane kuskure na, kuma ya yi min kashedi kada ya yi sanyi har da kawo flax ɗin da zan zuba masa. Wato shi ne na tara a buɗe. Sai a lokacin na tano da na zo ɗebo wa Hafsar ruwa na buɗe da niyyar ɗiban mata, sai na tuno kashedinsa kada ya gane na ɗiba, tsautsayi ya sa na manta ban rufe ba. Turkash, yau kan na shiga uku a hannun Muktar. Jikina a sanye na ƙarasa na taɓa. Aiko dai abinci ta karya shekara a buɗe, sanyi ƙalau. Na tsirawa abincin ido kawai, hawayen tausayin kaina ya zubo min. Kwalamin kiran da na ji yayi da ƙarfi ya sanya ni saurin dawowa daidai da natsuwata. Sannan na rufe abincin na ɗauko na nufo rumfar, baki na ɗauke da dukkan addu'ar da ta zo min. Na durƙusa gabansa tamkar zan yi sujada, wai duk don dai ya ji tausayina. Ko baki san uwar yunwar da na kwaso ba, tun da na fita kuma ban samu komai ba. Ya tsaya da maganar lokacin da yake buɗe abincin. Ni dai na tsuguna ina saurare. Wani irin wawan duka na ji Muktar ya saka min a tsakar kaina. Lokaci ɗaya kuma ya wanke ni da wani mahaukacin mari. Take dukkan tunanina ya gudu, na kasa tantance cikin wace duniya nake. Ya sa ƙafa ya yi bal da ni. Bakinsa har kumfa yake. Yana faɗin, wato iskancin naki har ya kai in baki umarni ki watsar da shi don kin mayar da ni ɗan iska? To wallahi yau sai kin gane kuranki. Ya shige ɗaki da sauri. A zabure Hafsat ta yo kaina tana ɗago ni, kuka take yi, yayin da ni idona babu hawayen, domin idan wahala ta yi wahala babu magana kuka. Ni kaɗai na san abin da kaina ke gaya min, da ƙyan nema idan ban samu juyewar ƙwaƙwalwa ba. Hafsat na kuka take cewa, Salma, wannan wani irin rashin imani ne, taso mu gudu. Muktar nema yake ya hallaka ki. Da ƙyan na iya buɗe baki na ce, Hafsa, maza ki gidanki tun da sauran mutuncinki, idan ba haka ba kuwa kaɗan ne daga aikin Muktar ya haɗa mu duka ya zane. Magana ta katse lokacin da muka ji saukar waya a bayan mu duka. Hafsa ta zabura a guje ta fice, bayan ta sunkuci gyalanta ta fice tana susar baya. Ni kwallab ta kawai Muktar yake, ina ji ina gani, kai tun ina kuka da hawaye har na daina. Jikina duk ya farfashe, jini na zuba. Zagin iyaye kuwa babu irin wanda ban sha ba. Na shiga fitar da numfashin wahala. Ya sa kai ya fice yana faɗin, ki sake karya min doka, wallahi sai na ɓallaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita nake ambato a zuciyata game da kalmar shahada. Muradina kawai Allah ya ɗauki raina ko na huta da wannan azaba. Na saki wani marayan kuka lokacin da na tuno Mariya kishiyata da na sanya mijina Dr. Sanusi ya ringa labtatta, ba ta da laifin komai. Wayyo Allah ni Salma, ina ganin sa kayya. Murya Hafsa na jiyo a bayana, na jiyo da sauri ta tsuguna tana yi min sannu. Kuka take sosai, tana cewa, kalli jikinki Salma, Muktar neman ranki yake yi, gaskiya ba zan jure ganinki cikin wannan hali ba. Ta ɗauko min zanina na ɗaura, ta riƙe ni muka tafi banɗaki. Ita ta zuba ruwan zafi ta gasa ni sosai, sannan ta fito da ni rumfa. Tuni jikina ya rune da zazzafin zazzaɓi. Ta ɓallo magani a jakarta ta bani na sha, ta ce, kwanta ki huta Salma, kina buƙatar hutu. Cikin dakusasshiyar murya na ce, Hafsa, yunwa nake ji, rabona da abinci tun jiya da daddare, shi ma ragowarsa ne, yau ko rabin taliya ya bani na dafa masa. Ta ce, to ai ga ta can bai ci ba, bari na ɗauko miki. Sai na zaro ido, rufa min asiri Hafsa, na da ku, in ba so kike Muktar ya ƙarasa ni ba. Taimaka min, ga naira 20 can ƙasar leda, ki so min kunu gidan Kande. Ta ce, bari na je na ɗauko miki abinci a gidana, ina da shi. Ta tashi ta fice da sauri tana sosa baya. Na manta bai mata jajen dukan da ta sha ba, kuma da alama har zuwa yanzu zogi wurin ke mata.
Cikin 'yan mintuna da ba su gaza biyar ba, Hafsa ta dawo ɗauke da kwano a hannunta ta kawo. Da sauri ta buɗe min shinkafa da wake ce har da salad da tumatur. Na kawo hauci babu wani ɓata lokaci, mintuna kaɗan ai sai kwanon. Hafsa ta jinjina kai cike da tausayi ta ce, tab ɗijan, lalle Salma kina cikin taskon rayuwa, wallahi in kika yi wasa Muktar na shirin hallaka ki a banza. Wannan wani irin aure ne, baki san halinsa bane kika aure shi, kuma ba za ki gudu ba? Na ƙara sanya wani irin kukan, in gudu in je ina Hafsa, ba ni da kowa a yanzu, ban san inda iyayena suke ba, sun guje ni, su ma suna cike da fushi da ni, na tabbata ko alhakinsu ba zai bar ni ba. Ni kam na yi asara a rayuwata, gwanda kawai na zauna Muktar ya ƙarasa kashe ni, mutuwar ita ce hutu a gare ni, kafin na je can ma na tarar da azabar Allah. Da hanzari Hafsa ta toshe bakina, tana cewa yi shiru Salma, Allah zai yafe miki, hakan nan na san su ma iyayenki za su yafe miki. Salma, idan ba za ki damu ba, don Allah ina so ki sadar da ni tarihin rayuwarki da yadda aka yi har kika zo ga wannan hali, domin na ji kina ta ambaton wasu irin zantuka wanda ban gane musu ba. Cikin kuka da nadamar abubuwan da na aikata a baya na ce, Hafsat, ba ni da wata ƙawa ko aminiya sama da ke ce mai taimako na, don haka zan baki labari na ko bayan raina ina so, don Allah ki nemo iyayena, ki neman min gafarar su, ki tambayo su ina Yusuf, ki je har inda yake, don Allah ki ce ya yafe min abin da yake faɗa min, ina tunanin ba mai yiwuwa ba ne, gashi nan yana faruwa a gare ni. Na cuci ya Yusuf cuta mai yawa, da ƙyan nema idan zai yafe min. Hafsat ta sanya hannunta a bakina tana cewa, ya haƙuri Salma, ki sanya natsuwa a ranki, kowane bawa da ƙaddararsa, don haka wannan abu ƙaddara ce wadda ta riga fata. Na katse ta da sauri ina cewa, ƙaddara ko son zuciya Hafsat, kwaɗayi da burin da na sa wa raina ne ya kawo ni kogin nadama. Hafsat ta ce, ba haka ba ne, duk abin da kika ga ya faru to dama can rubuce yake tun fil azal. Allah ya riga ya ƙaddara sai hakan ta faru, amma ki daina kuka, insha Allahu duka za su yafe miki, kuma da yadda Allah da kanki za ki nemi gafarar su kina raye. Na ce cikin rawar murya, idan kuma sun mutu fa, Hafsa kin ga shi kenan na shiga uku. Insha Allahu ma suna a raye, kuma zuwa yanzu ba na tunanin ba su yafe miki ba, duk inda suke kina ransu, soyayyar ɗa da mahaifi ba za ta taɓa gushewa ba, har da shi Yusuf ɗin da kike faɗa. Ta ce da ni tana kallo na. Cikin zara ido na ce, ban da Yusuf, duk da na san cewa yana tsananin so na tamkar ransa, amma ba zai yafe min abin da na yi masa ba, don na butulce masa, na yaudare shi, na kuma ha'ince shi, don haka a ko'ina Yusuf yake na san yana cike da fushina. Hafsat ta daɗa kamo ni jikinta tana cewa, kada ki ce haka Salma, ke dai daure ki fidda ni duhu, ki bayyana min labarinki, ni kuwa insha Allahu na miki alkawari a duk inda iyayenki suke da Yusuf, muddin suna raye a doron ƙasa, sai na haɗa ku da su da yadda Allah. Za su kuma yafe miki dukkan abin da kika yi musu. Jinjina kai kawai na yi a zuciyata, ina tunanin al'amarin ba mai yiwuwa ba ne. Na dai dube ta, fuska ta ɗauke da wani makalallen murmushi wanda daga gani na takaici ne. Na ce, na gode Hafsa da taimakonki a gare ni, Allah ya bar mu tare. Ita ma murmushin ta yi, na ƙarfafa gwiwa, ta ce, amin, mu je zuwa. Zuciyata cike da nadama na fara ba ta labarina. To masu haro, a nan labarin namu zai soma. Kamar yadda kika sani, sunana Salma, sunan mahaifina Malam Sule, mahaifiyata kuwa Halima wadda muke kiranta da Inna. Asalin iyayena 'yan Katsina ne, dukansu kuma auren zumunci aka yi musu ita da Malam, domin baban Malam wan baban Inna ne da suke uba ɗaya. Can Katsinan suke da zama tsawon shekaru kusan 5, amma bata haihu ba.
Asalin dawowar mahaifina Kano ta dalilin wani amininsa Malam Inuwa, wanda shi a nan Kanon yake cikin unguwar Koki. Mahaifina na zuwa sayar da kayan masarufi ne, Allah ya haɗa su suka ƙulla abota mai tsafta da inganci a tsakaninsu, wanda har hakan ya ja hankalin mahaifina da son zama a Kano, inda nan da nan Malam Inuwa ya nema masa gida a dalilin ya nema can Kokin inda yake domin su zauna a tare ba a samu ba. Mahaifina ya ba da kuɗinsa ba su kai ba, Malam Inuwa shi ya cika masa aka biya kyauta, nan da nan kuma ya ɗauko matarsa suka dawo Kano bayan sallama da iyaye. Akwai tsaftatacciyar soyayya da kyakkyawar fahimtar juna a tsakanin Malam da Inna, wato iyayena. Suna girmama juna ƙwarai da gaske. Mahaifina Malam Sule akwai shi da haƙuri da sanyin rai, da wuya ki ga abin da zai ɓata masa rai har ya nuna. Ita kuwa Inna tana da zafi, idan an taɓo ta tana da nata haƙurin amma bata kai Malam ba. To, ita kuwa Inna tana da zafi idan an taɓo ta, tana da nata haƙurin amma bata kai Malam ba. Amintakarsu da Malam Inuwa ta ci gaba sosai, har da Inna Hannatu matarsa suna mutunci ƙwarai da Innata. Ɗansu guda ɗaya ne tal Allah ya ba su, wato Yusuf, wanda suka ɗauki son duniya suka ɗora masa. Hakan kuma bai lalata shi ba, domin yaro ne mai tarbiyya da hankali ga kuma haƙuri. Sau da yawa Yusuf na zuwa gidanmu ya kwana biyu gurin Innata, domin Inna na da son yara, tana son Yusuf sosai. Hakan ya sa shi ma ya saba da ita sosai, suka shaƙu. A lokacin Innata ta samu cikina. Wayo murna da farin ciki kamar me a lokacin Yusuf na da shekara 9 a duniya, kuma tun daga shi Inna Hannatu ba ta sake ko da bari ba. Innata na da ciki wata 9 ne Malam Inuwa da Inna Hanne suka shirya zuwa ganin gida can garinsu a jihar Plateau. A nan ne mahaifina ya so ya bi shi ya ga garinsu da ‘yan uwansa tunda bai taɓa zuwa ba, a cewarsa irin zumuncin da suke yi yana da kyau a ce ya san kowa nasa kamar yadda shi ma ya san nasa saboda halin rayuwa. Shi ma Malam Inuwa ya so hakan sosai, to amma saboda cikin Inna da ya girma ya ce bai kamata a tafi a barta ba. To akan dole suka haƙura, bayan sun dawo ita kuma Allah ya sauke ta lafiya sai su shirya sake zuwa. Yusuf kuwa a lokacin ya tubure, shi babu inda za shi yana gurin Inna za ta kawo masa bebi, don haka ba zai je ko ina ba, kada ta zo baya nan. Akan dole suka tafi, ba domin ransu ya so ba, sai dan Yusuf ya tubure, ba kuma sa son ɓata masa rai, kuma sun san Inna da Malam za su kula da shi yadda ya kamata. Ikon Allah, wato idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an tafi. Su Malam Inuwa dai ba su yi nisa da tafiya ba, Allah ya aiko da hatsari, motarsu ta daki wata ƙatuwar motar shanu, aikuwa mota ta kife a nan take ta kama da wuta, gaba ɗaya kuma babu wanda ya yi rai, wasu sun ƙone ƙurmus, wasu kuma ba sosai ba. Duka aka ɗebo su aka kawo su babban asibitin Murtala, aka zube aka shiga sanarwa. Hankalin mahaifana ya yi bala'in tashi ƙwarai lokacin da suke jin sanarwar motar da ta tashi zuwa Plateau da misalin 8 ɗin safe ta yi hatsari, don haka duk wanda ya san da nasa a ciki to ya garzayo asibitin Murtala ya duba. Inda ta sanya kuka tana cewa, Malam mun shiga uku, su Malam ne. Shi ma fa hankalinsa a tashe yake ƙwarai, ya ce ta kwantar da hankalinta su je asibitin su gani. Nan da nan suka fice suka nufi asibitin wajen da aka tanada domin aje gawarwaki, wato mortuary. Abin da suka gani ɗin shi matuƙar firgita su. Malam duk jikinsa ya ƙone, da gefen fuskarsa suka gane shi. Ita kuwa Inna Hanne gefen kanta ne ya ƙone, sai dai babu rai. Take anan Malam ya zube a sume, Inna kuwa abun ba a magana, naƙuda ce ta taso mata gadan-gadan, ta hau zubar da jini. Yusuf kuwa na gefe shi ma yana zubar da hawaye, duk da dai bai gama fahimtar abin da ake ciki ba.
Nan da nan aka ɗauki malam aka tafi neman ransa, ita kuwa inna sai aka tafi labor room wato ɗakin haihuwa da ita. Ba da ɓata lokaci ba inna ta haifo ni, san kaceciya kyakkyawar gaske. Haihuwar da ta zo cikin tashin hankali da tsananin bakin ciki ga murna ga kuma ɓacin rai. Don haka ma babu wani ɗoki a tare da haihuwar tawa. Zahirin gaskiya mutuwar Malam Inuwa da inna Hanne ta girgiza iyayena matuƙa da gaske. Ba Malam ya farfado ya zo ya ga yadda aka haifa masa, ya ɗauke ta mata addu'a yana zubar da hawaye. A take aka sallame su da yake lafiyar su kalau suka fito, yana rungume da Yusuf wanda ke cike da murnar bebin da inna ta haifo masa. Malam kuwa tsananin tausayin yaron yake ji, zai rayu babu uwa babu uba. Babban tashin hankalin Malam da bai san inda zai nemo masa dangin iyayensa ba. A can gidan Malam Inuwa aka yi jana'izar su, ya sami jama'a sosai domin mutuwar ta girgiza mutanen unguwar, domin sai yabon halin kirkinsa ake yi. Haka aka haɗa su aka miƙa su ga makwancinsu na gaskiya. Jama'a suka ringa zuwa domin yi wa iyayena gaisuwa, domin duk sun yi zaton Malam Inuwa ɗan uwan mahaifina ne. A nan gidan suka zauna har aka yi sadakar bakwai, sannan suka dawo gidansu cike da alhinin rashin da suka yi. Haka nan suna aka yi shi cikin rashin jin daɗi, inda rago kawai aka yanka da raɗin suna. Na ci sunan Salma, kasancewar Malam ya ce yana son sunan. Duk da haka iyayena suna bani kulawa sosai. Kaya sosai Malam ya shigo mun, duk da cewa ba kuɗi ne da shi ba sai rufin asirin Allah. Amma yana da wadatar zuci, kuma hannunsa a sake yake. A ɓangaren Yusuf kuwa wani sabon tattali da riri tashi iyayena ke yi, saboda tausayinsa da yake sa su zub da hawaye. Ba shi da wasu a yanzu idan ba su ba, dole ne su riƙe shi da amana, kasancewarsa maraya gaba da baya. Idan ya tuno da iyayensa yakan dame su da tambayar su wai suna ina, zai je ya gansu. Hakan na matuƙar tayan musu da hankali, sai dai da dabara a shiriritar da shi. Abu ɗaya kuma ke sanyawa ya daina rigimar idan aka ba shi ni, domin tun da ya zo duniya yake masifar sona, baya ƙaunar ya ga kukana, gashi ya damu inna sai ta goya masa ni, da haka har ya saba da goyon. Gashi da son aiki, yana taya innata sosai domin san baya da ƙiuya, ga son jiki. Watanni sun gushe, shekaru sun tafi, tuni su ya manta da iyayensa na asali, ya kai wajen shekara 14, yayin da ni kuma shekara ta 6. Tuni na saba na kuma shaƙu da yayana Yusuf, tunda ni ga zatona uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, tunda tun tasowata a gidan na gaishe. Irin kulawa da tattalin da yake yi min ya sanya na shaƙu da shi matuƙa, nake son sa, ba na son yayi nesa da ni. Domin ko fita za yi to ihu zan saka, tare za mu fita, ya sayo min biskit ko alewa mu zauna mai ta wasa, yana biyewa shiririta ta. Idan ina kuka shi ma sai ya sanya kukan, sai kawai na tsaya da nawa kukan ina kallonsa, sai ya sa dariya ya ɗauke ni. Masaro bari mu kwana anan a cikin wannan labarin mai matuƙar abin nadama. Sai a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu sai mu ɗora. Kamun zuwan shiri na gaba, naku Ahmad Isah ke cewa Assalamu alaikum.